Fish taso. Ayyukan dubu ɗaya. Za mu je mu same shi. Okay. Kai muna zuwa ba wani bata yalla bai barka da mun fito aiki ne ka gani shi. Dama ne. Kawo dubu ɗaya kai. Kake nisa da kyamara fa dan matsa. Kai to fita za ta yi? Tashi. Dariya mu je. A gaban ba saura a plan. Ina yin ka. Ga wannan ba, ina yin ka. An zaba kwana. Mustapha. Ga kuma fish. Ai ba gariya. Yes. Yes. Wasanka ya ƙara canza guri. Ƙarshen lambar 11. Yadda Usaini Fish yake tsara musu position ɗin da za su tsaya. Darakta duk za ka tura. Kake da mu Kai kana ma yin abin ko? Ba ki da damuwa. Ko kina da ɗan shot. Har ya kai 150. Momin kina. Ke ma kina.